Abdul Jabbo. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi dariya. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi dariya. Mata kuma garzaya collection dan karuwa. Yancin haka kun fito inda kuka je akwai fa kayan more rayuwa. Yannan haka kun fito ka siyo kayan da zaka sa har da na yan uwa. Yancin haka kun fito dan ko kayan su babu tsada gangariya. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi dariya. Ina mata har maza guri na muku an tayo kayan su da sauki. Akwai takalma jakan kuna duka ku saisayo kayan su da sauki. Atamfa shadda da leshi duka ku sanyo kayan su da sauki. Komai a Halim's Collection tabbas mun tanadar. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi dariya. Muna da abaya kala kala sai ma kun gani mata sai godiya. Muna da warwar da sarka ta zamani mazan ma sai godiya. Turare na wuta da na jiki sai ma kun gani yara sai godiya. Yau dai a Halim's Collection kowa sai godiya. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi dariya. Yancin haka kun fito maza mata bai daya da zuwan ku Halim's Collection kowa yayi